taro ne wato na mun tattauna ne an kaddamar da ita asalin wamma din da za a yi tare da partners ne waɗanda suka kama mana zamu yi aiki tare da su ko daga ita ministry din na art and culture zuwa ANEC company da ta ba mu goyon baya don yin wannan abu a Niger. To shi ne aka yi taron sa hannu aka yi na yarjejeniya a tsakanin su yanzu an tabbatar da za a yi wamma a Niger kenan in Allah ya yarda na zuwa ɗan lokaci. Ganin cewa ba yau bane ko fara gudanar da ire-iren wannan abubuwan, me kuke gani ko me kuke fatan kasancewa a cikin wannan karo na wannan lokaci wanda zai bambanta da sauran abubuwan da suka sha bamban a baya? To alhamdulillah, wato Hausa suke cewa tun ake cewa larabar da ake juma da ake daga laraba ake gane ta. To alhamdulillah muna a farin ciki, wannan tafiya zo mana da nasara, ya zo mana da sauki, ya zo mana da buɗi iri daban-daban wanda mu taɓa tunani ba. Saboda haka muna gani akwai nasara sosai a cikin shi fiye da baya da ayyuka da aka yi ba. Wannan tsara in Allah ya so ya yarda wannan karo na bakwai za a yi shi kayatar yayi kyau sosai fiye da tunanin duk wanda yake tunani insha Allah. Tun da kasar Niger ita ce ta farko a cikin jerin inda za a yi mai yawa haka, wani kira gare ku ga al'ummar kasar Niger musamman ma artist? To lallai musamman artist na Niger, duk da cewa na san suna kokari sosai, ina so su ƙara himma da kokari sosai saboda wannan karo an zo musu ne har gida, za a yi wannan kwambalan a gida. To ne musu fatan alheri sosai, su jajirce sosai duk da cewa ayyukan da suka shigo da shi tun a yanzu na ga alama cewa za su ba da mamaki sosai kamar da suka ba da asiri sosai. Dama ni game da artist na Niger ba na hauki ko kaɗan, na san Allah ya yarda za a kai labari. To akwai wani kira ga magabata ko kuma baki da za su shigo daga ƙasashe na nesa? To magabata kira da muke da shi gare ku shine wannan abu dai kun ga yadda yake tafiya, muna shirya shi ne saboda a ƙarfafa wa matasa gwiwa akan harkar entertainment, akan harkar culture, akan harkar su tsaya da kafansu su samu abubuwan yi ta yadda za su taimake kansu, su taimaki rayuwarsu, su taimaki al'ummar su gaba ɗaya. Saboda haka muna kira da masu hannu da shuni da su taimaka sosai wa artists, a taimaka wa matasa sosai akan harkokin sana'o'insu, masu mawaka, masu yin masu yin duk waɗannan abubuwa. Muna kira ga hukumomi a tallafa musu, masu hannu da shuni don Allah a taimaka musu, a taimaka saboda matasa su ne manyan, su ne gobe shugabanni. Saboda haka a ba su kula sosai, a ba su